Rufe daular Isra'ila za ta rushe ne a shekara ta 2027 a hasashen da wannan malamin ya yi mai suna Sheikh Ahmad Yasin, kuma ya yi hasashen ne tun 1998, in ji wannan malamin mai suna Professor Mansur Isa Yelwa. Na taɓa baku labarin Sheikh Ahmad Yasin lokacin da aka hira da shi a gidan talabijin na Al Jazeera 1998, sai ce daular Isra'ila za ta rushe a 2027. A 2027 shi kuma bayan wannan magana da wajen shekara 5 suka kashe shi. Ya ce abin da ya sa ya ce 2027 shine su banu Isra'ila galibin abin da Allah yake dora musu shine shekara 40. Shi yasa tun farko da Allah ya ce fa innaha muharramatun alaihim sai ya ce me 40 sanata, ya haramta musu garin shekara 40 saboda dukkan galibin wa'adin su shekara 40 ne. Sai ya ce galibi shekara 40 ne idan za su rika tashi, idan sun tashi su cika barnin su shekara 40 sai su wuce. Yace shi yasa yake ganin cewa shekara 80 ne kadai Allah zai yi musu don ba su taba wuce haka ba. Yace daular su ta farko shekara 80 ta yi ta zamanin Annabi Dawud da shi da ɗansa da jikokin zuwa shekara 80 ta rushe. Daular su ta biyu shekara 80 ta rushe. Yace to yanzu ne suka yi daula ta uku, ita kuma yanzu tana shekara nawa kenan? Yanzu in ka sa a cikin daga 1940 daga 1967 daga 1947 in ka ƙara shekara 40 ya zama zuwa 1987 shekara 40 kenan. Daga 1987 kuma in za ka ƙara shekara 40 shine zuwa nawa? Shine 2027. Sai ce to shekara 40 din su na farko a lokacin suna tashi ba su riga sun zama, sai daga 1987 sun gama cika lokacin tashi sai suka fara barna. Yace yanzu lokacin barnan su suke kaiwa zuwa ƙarshe, to suna kaiwa yace 2027. wannan magana tasa 2017 da ya wuce ya zama saura shekara 10 kenan wa'adin sa ya cika abin da ya faɗa. Prime Minister Isra'ila na yanzu wane kenan? Benjamin Netanyahu. Sai ya ce ina gani kamar ya kamata mu ɗauki duk shekara 100 saboda ba a taɓa yin lokacin da muka shekara 100 ba, shekara 80 muke yi. Kuna fahimta? Ya ce musan duk yadda za mu yi mu shekara 100, duk kokarin su shine su yi breaking din record din baya su ƙara 20 akai, shi ma bai ce ba za su rushe ba. Sannan lokacin da Ehud Barak ya zo jawabi, wannan ba sun yi shi ne wato lokacin da suke murnar cika shekara 74, saura shekara 6 kenan wannan wa'adin ya cika. An yi wannan ne a 2021. Sai shi kuma da ya zo jawabinsa sai ya ce gaskiyar zance dukkan wanda ya karanta tarihin ya san ba ma wuce shekara 80. Ya ce kuma ni na san ba za mu wuce. Ya ce kar mu yaudari kanmu kuma kar mu yaudari 'ya'yanmu. Duk shirye-shiryen da za mu yi mu gama shirye-shiryen da za mu yi, duk kuma barnar da za mu yi mu gama cin iya rabonmu, amma mu sani in muka cika shekara 80 kamar yadda aka yi wa 'yan bayanmu tun annabawa suna da rai ba mu taɓa wuce aka ba ballanta yanzu. Wannan duk waɗanda suke da ilimi a cikinsu sun san haka. To wannan shi yasa irin waɗannan malamai na musulunci suke da ra'ayin cewa wannan maganar ba akwai kamshin gaskiya a cikinta. Allah shine mafi sani. Allah ya sa a je 2027 da mu, kuma Allah ya nuna mana rushe wani daular Isra'ila, ko a 2027 ko ba a 2027 ba, Allah ya nuna mana daukakar musulunci da musulmi, Allah ya nuna mana wato karshen sakamako mummuna akan waɗannan mutane saboda zalunci su da dagawar su. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. To ku bayyana mana fahimtar ku a comment section. Shin lokacin rushewan su yanzu yayi ko bai yi ba? Ku bayyana mana fahimtar ku a comment section.